Beyond the Beats. Ya na kun ji Fatima. Na kun ji Fatima. Ki ba ma wanda du yayi miki nashi naki ne, karɓar mabukata ba za ta toye naki ba. Ya na Kun ji Fatima. me kuke jira in faɗa kun ji Fatima? Idan ka ambace ta ma'aiki yana tuma. Ya kike wai ya kike nana, kwarai cikin ilimai ba a fidda naki ba. Ya nana Kun ji Fatima. kin rufe wa annabi gurbin bakin ciki, a zuciyarsa kullum ita ce akan gaba. A fi ina mafifici wanda yayyake, ko kudura ba za ta halitto saman ki ba. Kun ji Fatima. Gudar jini gudar tsokar sayyidul wara, kashin jikinsa ke kika sai tashi Fatima. Irin salon da Ali yake kau da makiya, ashe abun yana tasiri da ummane. Kun ji Fatima. Ali ko inda ya hara Allah yana da shi, to tabbatin halin da irin naki yayi kama. Wani aure nake gani Allah ya zamo wali, ya ce wa mahaifin diyar da ya zamo uba. Auren nazara ne, burge Ubangiji bai wuce ambatanki ba, dan bai halicci girman ladan fadar ki ba. Kun ji Fatima. Ashe kina gurin Isra'in da da hayai, ba wasu sirrika da aka yi ba gaban ki ba. Ko ba ita ce da hake zuwa gidanta ba, ya duba lafiyarta ya koma mijinta ba. Kun ji Fatima. Ko ba ita ce da hayar bari gidansa ba, ya tarda ita a aljanna cikin sufar tufa. Ko ba ita ce da hake kira da umma ba, kwarai ka ummance na shugaba. Zara ko a sunan ki ne daban, Fatima babba. Kun ji Fatima. Wanzangiya a tun kafin yin hannu da kai, akwai kitin akwai bata samar da kanta ba. Sai arifan hakika sun kara nazari, a nan gurin suke haramar gane Fatima. Ubangijinki shi ne Allah maɗaukaki, mijinki ne Imam Ali babanki shugaba. Kun ji Fatima. Ba dai mutum ba girmanki a bar wakaliki, ba a yi kina na dan ɗaukar kwakwalenmu ba. Ana ta ambatanki ashe duka shiru ake, ba a fara sanya ko ɗan ba kan isarki ba.
barki babu nisa daga ke da la'ila abbanki ne tsakaninki da la sharika la. Yana a da'irar hira da shi da sahabbai amma ta kan bige ji zafin jikinsa irin isar ta ce a gaban mursali nabi halin kisa ice girma sai su Faduma kome ake a zati da sanin kina ila to me ake da yin shi ba a yi don kisan shi ba wutar da talla ya hura ta makiyan kice aljanna dan masoyanki aka yi ta Faduma gagarin uwa ba wani dan da ya yi fice girmansa bai hana ya zamo bafajanki ba wa aina Faduma kuma wa aina shugaba a ina kike a ina yake banga na kanku ba idan ta bai gaza wa ganin Jibrilu ba kunnan ta bai gaza ya fada kuma ta ji shi ba to wai da Faduma annabi zai kira uba jinsin da Zahra ta kasance shi ya zama gaba ai rabbu ne ya ce duk cuta da magani ga fassarar batun warakar sanki Faduma wai ba dan cikar ki annabi ke nuna sanki ba bai boye sanki kan san duka yan uwanki ba ki faɗa kawai buwayin ma na jira kice ya baki sai ku gaya bai wa Faduma ratar da ummatai wa halitta da tassara ratar bata kwatanta akan duka kaunu ba sannin ki umma ba dan gajiyar jikinki ba sai dan ki ji ni na ce sannin ki Faduma kurma ashe ba alkhairi ne da baya ji kunnan shi bai ta aibin da ake wa Zahra aibi na mai ido ne yau ya gano tsiya to me ake gani yau bai zarce kinki ba afuwar kira hima akan kasantuwarsa ba zai zama da sammu ba kira ni duk da bancin sautin ki Faduma ruhin ba za ya kasa zuwa gun zaman ki ba godiya nake umma ina ta godiya to me na miki kike bana abun fadar ki ma umma na gano sai da izini to ai da kin nazo shakti jani ya isa har da jiyali daga ji marar ido ya ce ma a fara yi ko ya yi tanadi ni da nake da barhama gidan da na waje ma ya zo ya ci arziki maula ya shewa harisu baban marar uba ya baba
ja mu fa mamu ne shaklawan wali san mu tsayi da sallar ga shehu ya shiga baba salawatu ahmadin Allah summa sahbihi da alihi amina da abdulla shugaba na san kina ta jin mai shado yake fada in na yi kuskure baitin kar ya je gaba umma sakon da masoya suka ban umma zan fada mi ka gaisuwar su ga kekin ki Fatima nana ya nana umma Fatima aziyadatin nilil ya Fatima Zahra